ba a karantar da mutane su wane ne sahabban manzon Allah ba. Ku duba da kyau ku gani, malam abubakar mahamudu gumi shine mutumin farko da ya fara karantar da mutane tarihin sahabban manzon Allah tun daga zamanin su dan fodiyo har zuwa zamanin shi. Kenan wannan zamanin an zauna ne shiru, me ake karanta mutane? Tatsuniya, tarihin sidi abdulkadiri da tarihin wa da tarihin tijjani da ƙarerayin da aka danganta ga dan hodiyo. Me ake karanta mutane game da sidi abdulkadiri? Yana kallo aka wo sama, yana kallo aka wo sama, a cikin halararsa ta sa ƙasa da kirarin abdulkadiri. Idan ka tashi kai magana kana a kanan ka ko katsina, zaman bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Wannan aka ta karanta mutane tsawon shekaru da sunan cewa wannan ne musulunci. Tsakani da Allah wanda aka tashi ana karantar da shi wannan a cikin kungiyarsu ko ɗariƙarsu ko masallacinsu ko mazhabarsu, dan Allah daga baya dan ya yarda ya koma shi'a ya ce dacen shi ahli sunna ne, wannan sunna ce? Malam Abubakar Gumi da ya zo ya sanya karatun sahihul Bukhari, jama'a wallahi ku je ku karanta tarihin shi, shi ya faɗi da kan shi a cikin littafin shi Manufata. Ya ce sai suka kira shi taro Kano, manya-manyan malaman ne, wato wai yana so ya wayar da kan mutane, yana son ya karantar da mutane, ma'ana so yake samu darajar da kowa bai samu ba. To ku dubi kalmomin da suka rinka amfani da su, to ubanka ya yi kaɗan, zage-zage suka rinka mishi, suka gama zagi kakaf sai ka ji kasad din, domin wannan littafi kasad ne aka sauke shi.